Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci. Da farko dai kana so ka saka English Subtitles ka bude TikTok app ɗinka sai ka je gurin plus ɗin nan ka ɗauko bidiyon da kake so ka saka subtitle ɗin akan. Sai ka ɗauko bidiyon ka danna shi ka zaɓa ka danna next kamar yadda kuke gani. Yayin da ka danna next abinda za ka fara yi sai ka je gurin editing ɗin nan ka danna kamar za ka editing na bidiyo ɗin. Idan ka je gurin editing za ka je gurin sound. Kana danna sound za ka je gurin voice over ne, ka danna voice over. Da zaran ka danna alamar mic za ta fito. To da farko dai zan saurara in ji me nace da Hausa domin in san yadda zan fassara shi zuwa ga Turanci. Kusan fassarar Hausa zuwa ga Turanci ba nan ba. So zan danna mic ɗina kamar yanzu sai in dinga faɗan abin da zan faɗa da Turanci. Hakan nan zan rika saurara sannan in ji me na faɗa da Hausa in koma in fassara shi da Turanci. Zan ci gaba da yin haka har sai na tabbatar da gaba ɗaya daga farko har ƙarshen bidiyon duka na fassare su daga Hausa zuwa Turanci. Domin shi subtitle ɗin nan babu shi a Hausa, dole sai dai a Turanci. So hakan zai taimakawa wajen na farko in kana da rubutu akan bidiyo ɗinka, mutane za su fi tsayawa su kalla bidiyo ɗinka. Na farko kenan. Na biyu kuma idan ma akwai wanda ba su jin Hausa, wannan subtitle ɗin zai taimaka maka su gane me content ɗinka yake magana a kai. Gamsu da voice over abin ba za ka danna ne sai ka deleting ɗin shi sai ka je ka danna ka voice over ka sake yin recording ɗin wani gurin. Advisably ka rika yin voice over ɗin nan kaɗan kana yi kaɗan ko da na Hausa ne. Yin shi kaɗan zai baka dama ka yi catching breath ɗinka, wato ka samu ka iya yin numfashi, sa'annan kuma ka samu ka iya saurara abin da ka faɗa ka fassara shi yadda ya kamata. So wannan shine voice over ɗina, na yi shi daga farko har ƙarshe. Next abin da zan yi zan kashe voice ɗin nan domin in ji iya Turancin in har da wani gyara ma in yi kafin in kai ga yin subtitle. Kuma kashe murya Hausan za ta sa ka samu subtitle ɗinka mai kyau ba tare da wani tangarɗa ba. You should know that TikTok is all about the people. So long as people are benefiting from your content, you don't even have to tell them to like it, they will like it. For example, you are selling lists, instead of just putting music on that list, say, I saw this fine style that will go with this list. That way you are helping people relieve the stress of looking for style. Next time she wants to buy lace, she will first think of you before going to any other vendor. So before you post anything, ask yourself, what will people benefit from this post? So long as you are creating content that is valuable to people, they will actually buy from you without even you asking, because they are enjoying what you are doing. If you find this content valuable, follow me for more content tips like this. Yayin da na saurara na ji na gamsu da wannan, zan fita daga gurin recording in koma in yi scrolling na je gurin caption in danna, sai in danna in zaɓa American language. Wannan yana da matuƙar amfani domin kuwa zai fi sauƙin bayan subtitle ɗina a cikin harshen da na yi wannan voice over na Turanci ɗin a ciki, don ma kai ya zama confused. So kamar yadda kuka gani ya riga ya rubuta. A yanzu abin da zan yi, inda bai daidai ba zan je in yi editing ɗin shi, sannan in na ga yayi tsawo da yawa zan iya raba shi kamar wannan. Na ga yayi tsawo da yawa zan zauna shi in danna return ɗin nan in dawo da sauran ƙasa, domin ina son subtitle ɗin ya zama gajejjeru, sun fi daɗin karantawa. Sannan inda na ga ba daidai ba ne ba zan yi sauri in je in gyara spelling, pronunciation da sauransu duka zan je in gyaggyara yanzu nan abin da zan kenan. Abu na gaba shine gurin capital letter A da small letter A din wato style zaka shiga. In kana so ka canja style din subtitle din, wato caption din ya canja zuwa ga wani style din, ga style nan kala sai wanda ka zaba ka darje. So duka zaka dudduba ka gani, kana danna kowanne ka canja zaka ga gaba ɗaya subtitle din zai canja zuwa wani ba sai ka je kana yi ɗaya bayan ɗaya. So a ƙarshe dai na yi settling da wannan mai purple ɗin saboda ya shiga da theme ɗin bidiyo ɗina. So ga yanda dai subtitle ɗin ya kasance. Idan har kana so ka rage girman za ka sa hannunka ne ka danna kan rubutun sai ka tsuke shi ka gyara shi, preferably ya zo daga sama kar ka je inda zai rufe ba a iya karanta. Later now you say it. So idan ka gamsu da subtitle ɗinka da kuma yanayin girman shi, za ka fita ka je gurin sound ɗin nan ka danna, ko dai ka rage volume ɗin daga gurin nan, ko kuma a'a abu mafi sauki ka je ka yi deleted ɗinsu, ka danna ka yi deleted ɗinsu domin kar a ji wannan voice ɗin
a cikin bidiyo ɗinka. Za ka yi deleting kamar yadda nake deleting haka, duk sai ka gama deleting ɗinsu baki ɗaya. Abu na gaba shine in kana so ka saka sound, za ka danna wannan add sound ɗin, za ka ga sun fito maka birjik. Preferably ka zaɓi wannan sautin da ba shi da magana a cikin shi, domin already kana yin magana a bidiyon ka, sai ka rage volume ɗin shi zuwa ƙarshe domin a ji abin da kake yi a wannan bidiyon. Kina yin posting, kina samun views ba sa wuce. Ji yadda bidiyon can ya kasance. Yanzu kafin na kai ga posting video ɗin, akwai abin da ake cewa categorizing video. Wato kana so ka gaya TikTok bangaren da kake so ta saka bidiyon ka, domin ko bidiyon ka akan wannan abin yake bayani. Farko za ka je gurin text ne, gurin rubutu, sai ka je ka rubuta abin da bidiyon ka yake bayani. Kamar ni na magana content creation tips, ina magana ne da kuma tips akan masu business, ina ba masu business tips ne. Sa'annan ina yin magana akan tips ɗin da ya shafi businesses da sauransu. To duk abin da ya shafi dai abin da nake magana, wannan shine ake kira SEO optimization. Idan har kana yin wannan, duk wanda ya sacin abin da ya shafi tips for business da dai da abin da ka rubuta bidiyon ka zai fafi. Wannan za mu ɓoye shi ne, ba a buƙata a gan shi. Amfanin shi shine dai duk wanda ya sacin ɗaya daga cikin kalmomin nan, muna so bidiyon mu ya fito a sama, saboda TikTok ta zama kamar Google. Sacin abu ake a TikTok, so kake kai ma da an yi sacin bidiyon ka ya fito daga sama shine amfanin wannan categorizing din. So a nan ma gurin caption shi ma so zaka rubuta abin da ya shafi abin da kake magana a kai, domin so dai ka taimaka TikTok ta yi pushing bidiyon ka ga mutanen da suke bukata. Ba amfanin kai bidiyo ba waɗanda suke bukata ne suka kalla bidiyon ba su appreciating bidiyo din ba. So za ka sa title da kuma hashtag, especially hashtag ɗin da ake yawan. Sa'annan yana da kyau bacin ka gama ka saka location. Gurin location ɗin za ka danna, gashi nan Kano Zoo na saka saboda yana kusa da mu. Sannan kafin kai posting ka danna gurin more option ɗin nan, ka tabbatar yana kan allow high quality upload saboda bidiyon ka ya fito da quality. Sannan ka je kai gurin editing cover, ka saka title, ma'ana abin da bidiyon ka yake magana, saboda ko da an zo kan pejin ka, mutanen da za su zo su kalla videos ɗinka za su gane wannan bidiyo ga abin da ke magana a kai, nan su danna su kalla. Kamar wani bangon bidiyo ne wanda za a fara gani kafin a fara kallon bidiyon. So da zaran ka gama sai ka yi saving, sannan sai ka je ka yi posting. Idan ka yi posting bidiyo ɗinka, ba wai fita za ka yi daga application ɗin ba, a yayin da bidiyon ka yake nan yake posting, ka kuma za ka je kan bidiyo ɗin abokanan wanda kake following, ka je ka yi ringa musu liking, kai engaging a bidiyon su. Hakan yana taimakawa sosai wajen kai ma pushing bidiyo ɗinka. Kun ga yadda nan ina commenting ko ina commenting, ba wai dan ban da aikin yi bane, a'a ina so ne nima in na posting TikTok ta kai ga mutanen da su mun commenting su like. Sannan ka yi sharing, ko baka yi sharing ba ka yi kamar za ka yi sharing, ka yi copy link ɗin. Hakan nan zan zaɓi friends ina haka 1-2 in ci gaba da yi har dai sai bidiyo ɗina ya gama ya yi uploading. Kuna gani ina commenting, ina yin menene, ina saving ɗin shi, ina kuma sharing. Kamar da nake faɗa, engagement yana da matuƙar amfani. In kana commenting kana sharing a bidiyon wasu, to kai ma ka tabbatar ko za a yi a naka. Kamata dini ta yayin da nake haka, bidiyo ɗina ya zama ready. Nima zan tsaya a kalli bidiyo ɗina daga farko har ƙarshe. Bacin na gama kallon bidiyon daga farko ƙarshe, zan je in yi commenting akan bidiyo ɗin, in yi saving ɗin shi, in yi liking abina, in je in sa a story, saboda wanda ma bai gani ba daga story na zai zo ya kalla. To duk wa'innan matakai ne na kasancewa an kalli bidiyo ɗinka. A story ɗin ma za ka iya saka rubutu kamar yadda dai na koya muku yadda ake saka rubutu. In ba ku gane ba ku duba a bidiyon mu na baya. So zan danne kan rubutun ne, in je gurin edit, sai in je gurin saman nan a ɗin nan in sa mashi background. Yayin da na saka background, zan je in yi posting ɗin shi to story ɗina. So wannan kenan game da yadda za ka yi posting, kai categorizing video ɗinka, ka sa subtitle kuma ka sa sound. So yana da kyau kafin ka fita, at least zai ina kan je inbox ɗina in je in ga wanda suka mun commenting in replying commenting zai alerting mutane cewa kana active, don haka in ma ka yi posting wani abu a lokacin za su gani. So idan akwai tambaya a mana a group, bisalam.